Yawwa jama'a assalamu alaikum, kamar yadda kuke gani sai Tinubu ya bada dukiyar ku a baku amma tana hannun Garba mai dawa. Kuma na fara rabawa ya kusa karewa, kai ma za mu je in baka guda ɗaya ka yi shiru. A ni guda ɗaya wallahi ba zai sa ni shiru. Shinkafar da aka ce mun kamar wannan take kamar dawa take? Idan ba dai zai cika ciki ba. Kamar dawa ne da ake ji shinkafa da banzu. Ka tsaya. Kana ji? Ba dai abinci bane? Yan arewa ba yunwa suke ji ba. Muna ji yunwa amma kuma a yanzu wannan abun bare siye mu ba domin. Amma kun yi ƙarya kenan a baya cewa yunwan da kuke ji ƙarya ne kenan. To yunwan da muke ji kuna so ne wannan abun da kuka ba mu shi zai kashe yunwan ne domin mu ƙara zaben ku gaba. Allah ma da kanshi yace idan na baka kalilan kai godiya na baka kasira. Wannan sun ba da kalilan kuma muna godiya su ƙara kasira. Canja kalmar ka ce Allah. Ai Allah ma yana son yabo balle dan Adam. Mana ka ce Allah. Allah ya ce idan na baka ka gode masa balle dan Adam. Jin ga maka gaskiya. Da haka ne. Karbowa ka karbo dai zaka raba ma al'umma ba. Na ma raba. Duk a yanzu na bada ganin a comment section naka wallahi gwara ka janye. Ba zan janye ba. Wallahi in ba ai ni ban yi kama da wanda zai ba wa dan arewa hakuri ba. Me dan arewa yake so dan arewa ya fi so ku taru ku mutu tare in an baka karka karba kuma an baka karka kai ma ni dai na ga ma akwai wanda kaji akwai wanda na gani fa cewa ya fa me doa ina yin ka iyayenka amma a sanadiyan wannan abun da na gani an siya ka daman haka kuke ne kala me janyo haka wato lokacin da muke fitowa muke gwagwarmaya dan me muke gwagwarmaya dan shugabanni su gani su tausaya wa talakawa to sun fara ba za mu fito mu ce sun yi ba wala sun yi ne ga don anya ku ba siyan naka aka wada gaske ba ko ba